Ina so za na ganka ne muradi, ina kake ne? ina so za na ganka ne muradi, ina kake ne? Ina so za na ganka ne muradi, ina kake ne? Ina so za na ganka ne muradi, ina kake ne? Ina kake ne? Farko zan fara baitukan da sunayen ilahu ne, shi Allah alwali ne kuma Allah alhakimu ne, kuma a cikin hikimarsa ne mai bayarwa gare mu ne. Na zo ni bara ta hikima na roko na gare ka ne muradi, na kake ne? Yi salati ka daɗa da tsira gun mamu da sirri ne, sama ta sa da duk sharifai su ahalin gidansa ne, da sahabbai masu binsa ne, sa faɗi matsokar jikinsa ne, sashe wuce jani kuɗi sunaye da kanasa ne muradi, na kake ne? Ya sharif uba ka zama hakika kai siffar jikinmu ne, ka tare sirrika gaba ɗaya komai na gurinka ne, na zo neman agajinka ne, zan yi baitocin mai gidanka ne, ya abba ka bani dan fadila dan taka a danka ne muradi, na kake ne? Madadi madadi a ya muradi kai madadi zan yabe ka ne, lutufi lutufi da taraki na zo zan je haddarar ka ne, zubo zan sha cikin ka ne, mai nema za ya bi ka ne, mun nema ne gaishe ba ma nema gun waninsa ne muradi, na kake ne? Kallon wannan da ya gashe muradin zuciyarmu ne, kaunar mai san ka dole ce barhama jinin jikinmu ne, waiwaye za ya bamu ne, sirrin faina gurinmu ne, san barhama arzikin da babu siya cikin sashewu ne muradi, na kake ne? Muradin shehu daiman abu Allah sha'anansa ne, mu hau hanya ta Mustapha wannan buri na shehu ne, bayani na cikinsa ne, farar barhama dole ne, in ka bi muradi kaye komai zai zo gare ka ne muradi, na kake ne? Asalin komai da kai muke komai ya za mu barka ne, kai ne daɗi da akasin haka duk lamarin na shehu ne, ina ne za mu ganka ne, komai ya zam sufarka ne, kuma ka ɓoye a ɓoye buyan na nunin sufarka ne muradi, ina kake ne? Muna kuka a sanka ya gausi zancen na kalbu ne, ruhi kuma ya jiga ta bai gane komai cikinka ne, mun sau komai gare ka ne, kai yanda ka so mallakinka ne, barhama ba za na barka ba dukkan wala cikinka ne muradi, ina kake ne? Zafi barhama ne a sanyi in ya zo muradi ne, mai ƙarfi shehu ne misali na komai muradi ne, bacci ya kaura gungu ne tun sanda ka wanza kalbu ne, ina yi baccin da na tuna ka muradi za na tashi ne muradi, na kake ne? Muradin zuciya ta gana kikar bayyanar ka ne, ya zamo komai da mun gani mun gane tajalli na shehu ne, sarki sa'ai sogu ne, sufa sunayen munaka ne, komai ka kira shi za mu amsa sunayen muradi ne muradi, na kake ne? Muhidu ka ja mu je mu tafiyar ka muna cikin ta ne, na rasa komai cikin halitta komai ya bushehu ne, komai ya kaura gunsa ne, rijalai gunsa tsogu ne, suna neman su samu sirrin Allah mallakinsa ne muradi, ina kake ne? Kogin da
ya sha da kauni sirrin Allah ai ubanmu ne, shike caji na zuciya ya saka mata Allah hakimu ne, mai katsina wando kashewu ne, da kanawa ma mallakinsa ne, ya mamaye ko ina cikin alam baga na shehu ne muradi na kake ne. Mai yarbawa da gudurawa duk sun kama shehu ne, mai turawa da larabawa shehu uba agunsu ne, sirrin mai gora na shehu ne, sharif uba ma hadiminsa ne, duk wanda ya san isa kauni ku gane ya bi shehu ne muradi karama ne. Taka mai ba mu baitika in mun sha mi amansu ne, sirrin baitin da ya faɗa mu mun ɗebo daga nasa ne, sirrin ya zo tagunsa ne, kuma ni komai nawa nasa ne, maula ya ka ƙara zuzzuba mana baitocin tun da naka ne muradi takan ne. Barhama ina tawassuli da abal anwari shehi ne, Abbas Aliyu ma fitowa tunai kamun kafarsa ne, sirrin hasken sinaka ne, da suna ne ma a bamu ne, Barhama ka bani banda kowa in ba kai ba kana sane muradi na kake ne. Domin kafin gadon sarki biri makasa za mu ganka ne, domin Abdulrazaki kusa maza aishi majanunu ne, domin mai ba tsari naka ne, shi dan Usman hadiminka ne, a teku na san ka ya rike ka a koyaushe hadiminka ne muradi na kake ne. Domin Adam na azare dan ƴaƴayen gidansa ne, domin jikansa shakti jana ba sa bibu naka ne, dan fatihul agalaki ne, da sarhamu mun zo ka bamu ne, domin su jazuli dan tamamu ka ban komai cikin ka ne muradi na kake ne. Sharif uba ka zamo muradi buya na da bayyane, baban su fadila kai kake ta tsaya min sirrin munaka ne, domin taka za ka bani ne, na buya cikin masu sansane, ya abba ka ƙara bani domin komai yau na gurin ka ne muradi na kake ne. Halifa Nura ya muradi ƙara mai da fa'inka ne, ɗan gata ya yi hidima cikin waƙar muradi ne, ka tsaya musu don masu san ka ne, masu baitin ƙauna gare ka ne, sirrin su muradi za ka ninka domin masu san ka ne muradi a basu ne. Bai neman wanda ya yi baitocin nan zan faɗe shi ne, mukarram za ku ce da ni a gurin taka na ta tsogu ne, ɗan gausi ya ce da sansani ake gane san muradi ne, burin mu a bar mu masu sanka a koyaushe hadimanka ne muradi takan ne. ina so za na ganka ne muradi ina kake ne. Ina so za na ganka ne muradi ina kake ne. ina so za na ganka ne muradi ina kake ne. Ina so za na ganka ne muradi ina kake ne, ina kake ne.